nayi magana ban kira sunanka ba ka ba kanka na rantsi da ubangiji Allah da ya halice da kai nake je ka ba ni wuri je ka ba ni wuri ah ina magana shi ka ce wai da kai nake to dan ubanka da kai nake ya kare ayyabi na zakai kore